abun kwarai ne ba na son in kuka shugabanni ku gaya musu. Zalunci yana fitowa da kawai. Duk lokacin da aka yi zalunci, shugabanni suka haɗa baki aka yi zalunci. Masifu iri-iri za ka rika ganin suna fitowa ta boye. Ku duba dai abin da ya faru a Kano. Ana kallo aka yi zaɓe a Kano PDP ba su da gwamnatin tarayya, ba su da gwamnatin jiha, ba su da gwamnatin ƙara hukumomi, kuma duk wani wanda yake daga hammata ya yi tusu ya tashi ya koma wajen wancan mutum. Amma da ya faru, talakawa da suka zo suka yi zaɓe, duka ɗaya ta yi kake kukutu. Sai ba sa ƙasa. Amma saboda zalunci ya faru, aka haɗa baki da waɗanda suke gani yau su ne hukuma. Sun manta da cewa in suka duba a ofishinsu za su ga mutane barkete wanda suka yi kuma Allah kada ya zama da su biyu baya. Wasu suna cewa siyasa isa dace ne. Siyasa ba dace ne ba ce. Siyasa shugabanci ne na kwarai wanda muke sa rai mu samu daraja a duniya don sa ko mu samu daraja a lahira don sa. Mutane manya wanda ya kamata su rike amana suka haɗa kai. Suka haɗa kai aka zo aka ce wani abu wani shi wani kwankuli su kan karya. Baya cikin constitution na Najeriya, baya cikin dokoki na Najeriya, hanya ce kawai ta zalunci. Wasu su ce ba za a ba da Kano ba, muhimmancin Kano ya ba ce a ba ɗan hamayya. Bayan kuma su ta kanta gwamnatin ta ƙasan ma da baki ɗaya muna hamayya, muka yi yaƙi muka kawo ta muka dasa. Wasu su ce ba za a ba da Kano ba saboda Rabi Kwankwaso. Ba siyasa don wani mutum guda ɗaya. Ba zalunci a cuci jama'a. Kusan kwaye cikin kowane Najeriya suna jihar Kano sun je sun yi zaɓe masu ƙarfi a yau masu ganin babu wani sai su sun bace sun ce ba za a. Shari'ar ba na ɗauka da labari an yi barakada a gaba da yan mai kada ya alaba a zagaye aka ce kudin ne ne kariya bu ya take mata wanda suke zaton masu daraja ba su da daraja da ba su da gwamnati sun yi kuskure ba sai iya da gwamnati kake daraja ana ne kasar da wannan dama idan hankali musamman ƙannanmu da suke gwamnati yanzu gwamnoni na jihohi idan suna so su samu daraja yayin da suke yi kuma su samu daraja bayan su bari ko su kwatanta gaskiya. Amma yi wanda yi zalunci ko jama'a sun sani ko mu sani ba ana ya gani. Ko da ka daga dawo hankalin su musamman a wannan jihar da za a yi zaɓe da sauran zaɓuɓɓuka jihohi da su za su zaɓuɓɓuka da su yi ƙoƙari su ɗauki shawarar yayan su Rabi Kwankwaso a wani da ɗan uwa ya yi bayani a wannan. Ina so jawo hankali yan takara musamman kansuloli da su tsaya su bi tsari kamar inda aka yi bayani abba gida-gida ko naso gida-gida to su bi gida-gida su yi kamfen su jawo hankalin al'umma su tabbatar da cewar sun yi musu bayani